Duba da yadda 'yan jarida ke da matuƙar muhimmanci a dukkanin ɓangarori na harkoki da kuma lamuran yau da kullum. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta shirya wani horo na musamman akan ababen fashewa ga wakilan kafafen yada labaru a yankin arewa maso gabashin Najeriya. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno, ASP KN Daso, ya zama wajibi a bada wannan horo ga 'yan jarida, la'akari da sadaukarwarsu da kuma haɗarin da suke faɗawa a lokutan aikinsu. Rundunar 'yan sanda na jihar Borno karkashin jagoranci shi kwamishina CP Yusufu Muhammad Lawal mun kawo da wannan babban taruwa, wato modul ne wanda aka shirya ta musamman wa wakilai shada zumunta da kuma ba da labarai wa mutane don saboda a samu kare sananin ciki wannan sashi na na'urorin fashewa, wato kowane ilimin da kuma koyarwa da aka yi wa 'yan jaridu zai taimaka musu wa sanarwa al'umma ta hanyar illan wannan na'urorin fashewa. Wasu daga cikin wakilan kafafen yada labaru da suka samu wannan horo sun bayyana cewa sun kurɓi roman ilimi sosai akan nakiyoyi, tare da shan alwashin ci gaba da wayar da jama'a da kuma ankarar da su. Idan na ga ababen fashewa da zai illata kaina da kuma al'umma na, yadda ya kamata in saka alama na cewa wannan abu na da illa su da mutane kar su taba, sai kuma in kira jami'an tsaro da wuri su zo su fitar, dan ba aiki na bane ko aikin ka kai masu sauraro ko aikin masu kallon TV. Godiya ta musamman ga Borno State Police Command da suka dauko mu suka kama nan gurin, kuma suka koya mana yadda zamu faɗakar da jama'a akan abubuwan fashewa, wato su bomb kenan da sauransu. Kuma muna musu alkawari cewa idan muka koma zuwa gidan talabijin dinmu da gidan rediyo dinmu za mu magana ma mutanen gari yadda ya kamata su kirawo jami'an tsaro idan suka kalla abubuwan fashewa, kar su ɗauka su yi wasa da shi kamar yara da mata a gida. Kwamandan sashen kula da ababen fashewa na rundunar 'yan sanda a jihar Borno, SP JT Ta'asa, ya ce ko ba komai 'yan jarida sun cancanci samun horo kowane iri ne, saboda su ne wakilan al'umma. Burinmu ne mu tabbatar da mun isar da sako ma mutanen Borno, domin musan dai sun kiyaye rayuwar da bai dace ba ta game da doke-doken kayakin goma-gome ko kuma abubuwa masu faffashewa din nan. So a yanzu yau din nan da muka haɗu da journalist kungiyar sada labarai, mun tabbata dai wannan ilimi ko kuma fahimta gane wanda muka samu yau din nan za mu kai zuwa ga mutane da ke nan cikin Borno da kewayen Borno, domin su samu su kiyaye rayukansu. Yankin arewa maso gabas ya yi fama da tashe-tashen bama-bamai a wurare daban-daban, wanda aka yi amannar cewa masu tayar da ƙayar baya ne ke dasawa, inda ko a watannin baya sai da aka gano wasu ababen fashewa masu haɗarin gaske a wata unguwa da ke birnin Maiduguri. Sabiu Malam, Quick Action TV, daga sashen kula da ababen fashewa na rundunar 'yan sanda a jihar Borno.